Salamu alaikum jama'a. So za a ga ina ta dariya. Wato abu biyu ne nake so in magana a kai. Na farko crypto ko? To whatever ma dai. Wannan coins din da ake sayarwa. Na biyu menene ne? Ƙarin kuɗin makarantar boko da aka yi. To wato shi crypto da kuke gani, ni abin da yake wani dariya shine duk duniya ba mai musu dai irin dan crypto. Duk in ga ka samu shi kace kai kana crypto charge, a shi me ya hada shi da shi baya yi, kuma ba a taba jin suna gani in an faɗi za ka ji kowa ya ce an faɗi. To samun ya ake hoto ba anan matsalar take ba. Wato kowa ya ce bai da kuɗi, duk garin nan duk inda an ce azumin ma gara na corona da wannan, haka mutane suke cewa. To idan haka ne kaga ya nuna mana cewa to kowa ya haɗa kuɗinsa ne ya kai crypto. Yanzu duk wanda ka tare ka caje za a ga bai da kuɗi, amma da ka duba wayarsu sai ga mutum kawai wasu abubuwa suna yin sama, wasu layi can zai ka je a ce yawa ya hau ka rasa me ya hau din. Oho, ashe wani sabon insimi ne. Wata fita ce daban. To ba wannan ne zai haka dariya ba. Yanzu shi dan crypto ba ma a bashi, kai ba ma baka ka san ba a gane dan crypto. To dan crypto ba a bashi ajiyar kuɗi, ko ka aike shi da kuɗi, ko ka ce nemo min abu in siya ya ce ma an samu, ka bashi kuɗin ya kai. To insha Allah ka san me zai yi? Zai je ya sa kuɗin ka, gashi amana ka bashi fa ajiya, ko kuma aikensa kai, ko kuma a'a abin ka ce ya siyo ma ya biya ma, ko wani ma kuɗin makarantarsa aka bashi ya biya. Wallahi sai je sa su a crypto. A je a sa su a crypto ka rasa wai shi lissafinsa bari su sama sai ya zare ya bayar. To dan Allah dan annabi, yaushe crypto zai daina da mutane? Ai ba zai yi ba. Na daidai kudin ba naka bane kasa. 20 ce aka baka aka ce je ka zo ka wani ma tasiri zai yi fa. Ka yi maula ka ce baka da na shan ruwa, an baka 10 ko an ma alat ɗinta. Kawai sai ka ji mutum ya jaje fa ta crypto. Kai da ka ce baka da abinci fa, aka baka 10 sai ka ce baka da crypto. Sai ka ce ka je ba a crypto. Ko kuma kawai an aike ka babanka ko babanka ko kuma wani dan uwanka ko dai abokinka ko wani wanda da ya amuto. Yanzu in ga mu gaskiya jama'a, kada ka sake kuɗinka su shiga hannun wani. Kawai da abin wani sako kai da kanka, dan ba a gane yan crypto, ba a gane su. Duk wanda ka tambaya ta je baya crypto, ƙarya ne. Kuma wani ya baya yin daga sai wani kuma wallahi ba gaskiya ya gaya ba. Musu gare su ba za su taɓa yadda suna yi ba. Yawwa, sai maganar ƙara kuɗin makaranta. Ni ina ga talakawa ya daina damun kansa don an ƙara kuɗin makarantar boko. Kaman kusan ya kamata ne masu dinga ƙara, tunda yawanci ai makarantun dama 'yan siyasa ne ke iya biya. Shi talaka tun yaushe dai ya kasa biyan kuɗin makaranta. Ai an daɗe, ya daɗe da kasa kuɗin makaranta. Sannan ba hujja wace ce wata wai sai ta yi iskanci za ta je ta biya kuɗin makaranta. Me dole a ciki? Ba dole. Saboda in ka ɗau 100% na mata a arewacin Najeriya munan, sai ga bai fi 10% bane suke aiki, kuma a cikin 100% nan duk 80 ko 70 sun yi karatu. Sannan ka je ka samu ka duba opportunity na aiki, duk ya fi yawa a kasuwanni. To ni ina ga kawai kowa kai ya damu ya je ya karkaɗe yan takalman sai ya saba fatanyarsa mai ɗaukan igiya ɗauka, kawai a shiga ya kwadago. Idan mun nemo kuɗi, mun tara kuɗi ba tare da boko ba, za mu samu alheri. Sai kaga gwamnati kuma ta yi ƙoƙarin yadda za a yi ta nema wa mutane aiki. Amma akwai aiki, akwai ayyuka da yawa a kasuwanni, akwai su gasu nan. Yauwa akwai su.
tunda duk muka dinga ba ku labarin irin faɗi tashin da aka yi, kawai sai dai kowa ya rike bakinsa. Yauwa a ƙarshe dai abin da zan gaya muku shine shi karatun boko a Najeriya kawai na wanda ya samu dama ne, dama wanda yake da kuɗi, kawai wanda yake da kuɗi. Akwai ƙasashe da yawa da suke amfani da yarensu su yi cinikayya, su yi kasuwanci, kuma ba su raina yarensu ba. Mu ne anan kawai idan kai mistake a turanci yake zama ishu, na anan ne kawai. So me sai ka tambayi mutane me yasa in sun yi mistake a larabci baya zama ishu. Shi kuma karatun addini yana nan alaji. A soro za ka je ka zauna a baka shi a kyauta, ko ba a soro ba in ka kira malami sai ya baka lokaci, ya baka addini, ya baka karatun addini, ka tashi ka tafi. To shine kadai dole, wancan ba dole bane. Ka je ka dauko tun da kan Dangote, Buwa, menene har shi ya sunansa Bill Gates din ma, ka je su kirga ma digirin su nawa ko masters din su nawa. Kana ji za ga professor ya karantar da kowa, gashi shi ya karantar da kowa, sai ga ya kare akan kiya mota. Amma manyan wanda ya karantar, wani ma ba karantar da shi ba, fatam ya shiga ya dan zazzauna, wallahi sai ka zo ganshi yana zunduma rayuwarsa. To jama'a mai hakuri, su kudin makaranta ya kamata dama a dinga ƙara su, tunda dama shi talaka ba dan shi aka yi makarantar Najeriya ba. In dan shi aka yi ma dama ba amfana yake da su ba. Duk wanda kaga yana iya biya dama 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa kuma yawancinsu su suke raba kuɗin gwamnatin nan a ajiyunsu. Sai kuma ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati kashi 90 a cikin 100 su suke raba kuɗaɗen gwamnati a ajiyunsu. So wannan ni ina ga ba lissafi bane na mutum ya damu. Kawai an ƙara kuɗin gwamnati sai ka ce an ƙara kuɗin makaranta, ka ce to Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Babu. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Yawwa, sannan kuma mai ayat ɗaya ta ce ne lan yusibana illa ma kataballahu lana. So babu wani abu da zai rage ka kai. Yawwa, duk abin da Allah ya yi zai same ka, shi zai same ka. An ƙara kuɗin karatu, ka je wajen malaman soro su koya ma karatunka, kakka dawo, ka ɗau igiyar ka naɗe ka tafi kwari, ka je ka kwadagonka ka nemi kuɗi. Malam ana shi neman kuɗi ba ma malami, ba a cika yinsa da malami ba mu a nan Najeriya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Yan kirifto